Yawa boka. Me ka taɓa da ku? Abun da ya kawo mu. Wanga yaro da kake gani. Yaro nawa ne. Ya je Lagos ya dawo an same shi ido. Shi yasa na gaya maka wallahi tun daga federal har local gwamnati ba inda ba zan je ba. An samu yaro na ido. Saboda yaro na yana kawo moto gida duka ya bani. An ga yaro na yi kudi. Na'am. Ba ka gani tari yana yi ba? Ka gani ko? Ayi mashi jiho. Lalle jiwa ne. Yawa. Kuma ga maganin za a baku. Ba na wada maka ba. Za a baku maganin. Wallahi tallahi da mu. Yanzu ga ba tare da lokaci ba. Rawa prisoner. Arku. Sakam. Na sakamtum. Rabatu. Arbata ba. Tartaman ba. Ba ina ga maka. An yi maka jiwa ne. Rutuma. Zundum. Artamatu. Tubrtaka. Araba. Araba.